Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan kaji shi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan kaji shi. Bismillahi ya Rabbana sarki Allah. Rumfar mai shayi ka faɗakarwa ga 'yan uwa zan yo jin. Rumfar mai shayi faɗakarwa muke. Rumfar mai shayi faɗakarwa. Salamu alaikum. Ina kwanan ku? Lafiya laushin. Tashi lafiya. Malamu ya kasuwa? Alhamdulillah. To masha Allah. Malamu na ce lafiya ne shayin. Na ce dama lafiya na ga mai kosa ya ta tashi? Ai ta tashi da wuri. To kin ban da abin ki shatu kuna harka da mace. Ai kin san duk wani motsin ta. Kin san ba ta kaiwa yanzu ba ta tashi ba ko? Kin biya ta gida ba ta nan? Na biya can naga kofar gidan a rufe. To ta tashi. To ina kyauta zaton ta tafi unguwa ne. To sai ta yi amma ni dama wai biyowa fa nayi in dauke ta mu tafi gidan wani rabul wada. Ka san yayi kira. Kuma ka san kiran yan siyasa akwai muwalati. Kai wallahi shi tin kike wani abu ma dariya kike bani. Kin san fa cewa wannan Amina take ba irin halin ku bane wacce ba irin halin ku da ita ba. Wacce ta dinga biye miki zuwa gidajen yan siyasa nan da ko? Haba malam Sama'ila. Ka san ko dan adam ka san dan adam ka san ko ta canza halinta ko za ta iya canza ta ce za ta je? Ka ji ta dan Allah malamu wai hali canza to idan da ta canza hali jiya ta bi ki mana ku tafi to ai shikenan to malamu ni bari in tafi jama'a sai an ji mu Allah ya kiyaye. Amin ya rabbi. Allah ya taimaka. Amin. Shatu da lafiya. ina za ta kuɗi daga ina take kuɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum salam. Ka ga manyan injiniyoyi. Wane mutum? Alwajirai dai. A'a gani. Kowa ya gan ku ya san ya ga manyan injiniyoyi. Kai dai magana bar magana. Alabu. A bani biredin nan dan 300 a samin madaran gongoni. To an gama. Malahu. Ni ma sai ka wani biredin 200 in ya so sai baka kuɗin. Ha, wannan ai namu ne na almajirai. Kai me zai haɗa ka da shi? To ni ma sai da zama almajirin daga yau ai. A'a, ko ai sai wainan kwai. Rufa min asiri kar ka sa a dake ni. Yawwa, injina. Wato ni ne mamakin da na ganka yanzu. Domin na san cewa ba kwa kaiwa yanzu. Wallahi mitin ne da mu shi sa ka ga ban fito da wuri ba. Dan yanzu ma wajen zan shiga. Allah sarki ko da na ji. Ni na san garejin ku bai yadda da makara ba. Wannan gaskiya ne. Ka san prof ne ya kawo 'yan yara don mu koya musu sana'a mu ta kanikanci. Shine aka samu wa'insu daga cikinmu suka nuna ƙin amincewansu da yaran sakamakon yaran suna shaye-shaye. Shine muke ƙoƙarin mitin don mu faɗakar da junanmu muhimmancin jan yaran a jiki. Shine kawai dalilinmu. Ware, ina da labarin wannan abin. Kwarai kuwa, ai yanzu ne matasan suke da ƙarin buƙatar kulawa da janyo su a jiki. Don idan ba a haka ba, to wallahi ruwa za su koma. Kaka idan har sun koma ruwa, to 'yan siyasan nan sun samu damar da suke so za su ci karansu babu baka. Abin da ka faɗa haka ne. Jan yaran a jiki yana da muhimmanci idan ba haka ba 'yan siyasa sun samu damar da za su ƙara komar da yaran ruwa. Gaskiya wannan abu da kuka yi sai dai mu ce Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi. Amin ya Allah. Wannan hukunci da suka ɗauka abu ne mai kyau kuma sun yi tunani da suka fuskanci illar watan nesanta kansu da samari wari su jawo su jikinsu. To abin da za yi gashi sai ka man kuɗin. Yawa. Ana bi na bashi ne? A ba abin ka na ai da ana bin ka ana tuna ma. To na gode. Ai ka biya na sa ma biredin da kuma dara guda biyu. To shikenan.
na gode, Allah ya taimaka. kaga da a ce sana'ar hannu nake da ita Eh, ni ma da na karbi yara guda 4 na rene su. to isa ai yanzu ba ta ɓaci ba za ka iya ɗaukar yara ko guda biyu ne kaga shi kenan alhamdulillah ka rage aiki kai ma. A'a kalla ni ma yanzu reno na ake yi ba da zan ɗauki wani rena. Isa, ai kamar yau ne. Kwana nawa ne za a yayi ka? Kaga kuma idan aka yayi ka, kana da damar da za ka ɗauki wasu yaran su ma ka koya musu ka yayar da su kamar yadda kalla da ya faɗa. Da rabani. to ai kawai dai kai da ka san dai duk wanda ya aikata alkhairi zai gani ko haka zalika duk wanda ya aikata shari zai gani ko to fatan mu dai Allah ya sa mu dace. shayi majalisar tattaunawa duk labari na duniya nan kaji shi rumfar mai shayi majalisar